salatinka a gunda ma'aikina, sanadinsa akai komai, annabi shine gatana. Sa ahali da sahabbansa na gidan manzona, sa da faɗin umma uwa tsokar manzona. Maulaya Ahmad Tijjani dole in saka a waƙena, har jiyali ɗan umma kai na saka a waƙena. Barhama gausu ina yinka soyin annabi gatana, risanil faida ina son ka baba na baushi maulana. Barhamu masoyi gun manzona, salamu alaika in yasi son ka nake maulana. Salamu alaika ya baye wanda ya ƙi ka yayi barna, baye shaida ni alaika in ji daɗi a ruhina. Masoyina a ko'ina kuma za na faɗa, sanda nake maka ya baye ya zarshe ni in yi faɗa. Kowa ya zo da gwaninsa ashe ni barhama za na faɗa. Walla son ka yana mini yawo a jikina ya baye. Butulci ne sannan son ka abin yi ne, ya barhama ina kake ne, son ka jikina yayi zane. Barhama kaifa abun bi ne, yinka babban lalura ne, dukkan masoya mutafa ne, wa baye barhama gausina. Mazaje aikai ne agunka rijalu suke ɗauka, wanda ake ji da shi ya kai barhama gausu ne ba shakka. Mai yabo ga annabi ne barhama ka shika ka haska, a fage na yabon annabi ba za a shin maka ba. Cikin yabon gausina wanda ya rerota, shalele kun ji sunana, ku kira ni masoyin gausi in yasi babana. Na bar ku lafiya masoya ai mini